idan ba yardar ka. Kai mana arziki ka yarje mana komai in mun ce kun ya kurfi ka bila shakka. Kai ɗaya ne abin kiran dukan bayi ka ɗaukaka kabuwa ya sarki Maulana. Maulana Shana Ahmad Tijani ka tabbala auliya iji kan manzo na. Sallala majinginar dukkanin kaunu wanda ka aiko shi ramar dukkan bayi. Mai daraja da shi yawan dami ci shi ke tuyar da raddadi ya zama sanyi. Baya risku hakikar rabbani kayi wa masana hijabi mai nauyi. Alayar sabu duka zaka Allah har da dukan shi ne a satin laguni na. Maulana Shana Ahmad Tijani ka tabbala auliya iji kan manzo na. Zara ya faɗi matulbatu da ya ga mahaikina. Ya maula tunawar duk shi ba'u ya mai darajar da tafi karfin bakina. Ke aka bawa duk mukamin girma ke kadai ce mamu da ke kiranta da mamana. Ku yi wa talikai dukan wanda ya samu komai a ta gomashin ku ne yana na. Maulana Shana Ahmad Tijani ka zama lauliya iji kan manzo na. Ayun kunu amince da ruwa dole ne ni in gaida shehu Ahmad Tijani. Na zo gaisuwa a birnin Bagadada gun Maulai Jiyani Ajilani. Kowa ya amince kowa ya yarda shakbar hamani ala cikin su samani. Duk mai hankali ya take muku baya Shek Musa na da Shana ta ji ubana. Maulana Shana Ahmad Tijani ka zama lauliya iji kan manzo na. Assalamu alaika ya babban sufi kasaitacce ka kare yi mana alfarma. Babul alifi na gurbin makatumi kai ne shugaban waliyai mai girma. Sannu majigina dukan wanda ya samu kofar mamudu kai ka yarje masa shi ma. Duk wani mai isa fadar rabbani to Shek Tijani ne ya zana masa suna. Maulana Shana Ahmad Tijani ya zama lauliya iji kan manzo na. Cika ko ina da halayen girma mai tsarkin zuciya da siffa kyakkyawa. Da kyauta ya girgije baya rowa babban attajiri habibi san kowa. Mai sanya hali da buɗaɗɗar fuska sannan ga kurjini fa ba a yi masa tsawa. In ka gashe wuta kamar ka gama aiki siffa suna da yanayi ya Maulana. Maulana Shana Ahmad Tijani ya zama auliya iji kan manzo na. Babban malami fasihi Maulana ya nuna kalamuka yana sanatu sani. Shi ne ke da duk tabi'un girma ce yana a bakwai shekaru ya haddace Qur'ani. Ke ya ba wa duniya mamaki ce yana karamin kankani ke cire rudani. Ya san ilimi a kowane bani ko shari'a ko hakikanin jallabani na. Maulana Shana Ahmad Tijani ka zama lauliya iji kan manzo na. Mai matsayi a fadar rabbani ku ke yin rantsuwa makaki ya cika ta. Wanda ya ja da ku a bar shi da Allah dan ku wallahi da shi fa rabbana za ya fusata. Ku ne ke da daraja ta saman girma da dukkanin anbiya uba ba suke fata. Ba dan kun bi anbiya uba Maulana sai dan falar ku wanda ta wuce hange na. Maulana Shana Ahmad Tijani ka tabbala auliya iji kan manzo na. Mai shirin da zuciyar mu sani Allah sai a gano rabbana ilahu cikin komai. Wanda ya kama maslakin ku da gaske wanda to za ya fahimci banda Allah ba komai. Ku ke shafe dukkanin wani kokwanto ku jafa kogi ya gina wanke ta da mai. Dukkan zuciyar da kun kai wa wanka lallai wallahi ba ta saban Qur'ana. Maulana Shana Ahmad Tijani ka zama lauliya iji kan manzo na. Tanzil alibina ila layani man aslakahu yakunu fi dari salama. Adil mutadina zu shanillahi ya khairal alamin Ahmad Allama. Abdul Masiki da nurin fitaji ya babullahi anta khassun fil amma. Kana sharfal muqam shahid Tijani ya inna Allah wazatan inda nabina. Maulana Shana Ahmad Tijani ka zama lauliya iji kan manzo na. Ga mai madadi ga dukkan littattafai ka tuna kau da dukkanin wani rudani. Kai ke daura dukkanin wani karyayye kai ne mai gyara zuciyar mu da imani. Kuma ba masanin ka dukkan halittu banda Allah sai da shugaba sai dalkaune. Wanda ke ku zo ka hange ya kare shi dan ko wallahi zai yi mutuwa mummuna.
magana a je ta a karɓa, ba ka zowa a guri a ce da kai koma baya. Kowa ya sani ba ba wani kwakwanto da tarin mabiyan ka rabba zai cika aljanna. Maulana Ahmad Tijani kai ne an ka ba dalika zazzarka tun daga ainul uyun Ahmad manzona. Zikiri lazumi wazifa ce walla ba wata hanya kamar dalikar Maulana. Wanda ya karbi lazumi shatti jani to lalle ya rabauta ya ku ikhwana. Kuma wallahi mun sani ba ma shakka ko shege in rike ta za ta yi marana. Maulana Shekh Ahmad Tijani kamar auliya iji kar manzona. Ya shuma gaba ga dukkan ƙarshe ko da farko sun gane kai kadai ne mai girma. Sirrin shau ya game dukkan ƙarni dukkan wani alifi sanin kai ke nema. Kai ne ban fita ga dukkan halittu dukkanin auliya suke nuna karama. Ba mai saduwa da Allah sai ka zo domin hadarin ka ce take daga rauna. Maulana Shekh Ahmad Tijani kamar auliya iji kar manzona. Gagara kushe ba mu kallon kar aibi ko mai wake ba zai iya maka zambo ba. Wanda ya ce a barka za ku sani Allah bai taba kallon ku ko na minti ba wai ba. Ba wani dan adam da za ka yi kalla sai fa ya duka a gaban ka ba da shiri dai ba. Domin kurjini da sirrin mamuda shi ne ke bayyana abun kamar fi na Maulana Shekh Ahmad Tijani jamal auliya iji kan manzona. Girma ne muna dan mai girma jikan muku ta da sayyidi At-Tijani. Duk wani mai kisa idan ka bi bayan shi za ka ga kai ne yake tafi Tijani. Sannan martaba da dukkan mukamai sun cike gun Maulana Shekh Ahmad Tijani. Ka jamal auliya iji kan manzona. Ka jamal auliya iji kan manzona. Maulana Shekh Ahmad Tijani jamal auliya iji kan manzona. Alkabawi ne ya zo maka Maulana don sarkin jawara ka tsarkake zance na. Amin. Ka zo kuka ba Allah da fani kara mini ɗaukaka ka sharra kirjina. Amin. Kai na gaban su Shehu Ahmad Tijani har ma ya faɗa ya ce matsotsin tsako na. Amin. Kai mini rawani ka bani walita rabba Allah sannan ka shafe dukkan zunubai